to irin wannan shi yasa yanzu wannan maganganun da ake kawo an kawo ne saboda makiyan kudancin Kaduna ne ko da ayan kudancin Kaduna ne makiya ne haka suke so duk mutumin da zai taimaki matasa a soke shi da wancan a soke shi da wancan to mu yanzu ne ya kamata mu tsaya ni kuma ba gashi wannan mutumin ba matashi ne Kaduna zai zama yana da kishin matasa ga dayan shi son da mashirkatun da aka ba takarar sanata ai ni ban taba ga muku cewa da bazan ma sakin siyasa zaben ba haka to ai ni mamaki da nake kin da yasa ka ga na dawo saboda na ga mutanen da aka ba sun cancanta ba su gaskiya ne mutanen nan ai ba sababbi bane sun yi an gani ai shi kyan dama mutun a gane yayi alwatin wannan samu dama wannan haka yake sauran da suka samu dama sun taimake mu sai dai mutun ya samu kudin sa ya zo yayi hotel kawai ya sa yaran mu su ta shan giya suna zuwa suna azza suna faduwa wannan gaskiya to wadannan ko gina al'ummar mu suke tun daga grassroots suke kokarin gina musu gina al'ummar mu gina matasa sai kuma mu tsaya mu barar da wannan girki ya nuna kana ganin girki ya nuna a wannan zamani yanzu dai ban katse ka ba abin da muke so kana so ka fada min waɗannan mutanen da kake magana akan su a jami'ar PDP suka fito a jami'ar PDP suke ai shi sa ni ce maka zamu tsaya mu yi aiki wannan karan ne zamu tsaya mu yi aiki gaskiya ka ga dama ta zo wannan shine gaskiya magana wata kila wahalar mu ta kare tuntuni dama nayi yawo neman kai wannan takardun yanzu takardun ne ba yawo da su ka je ka aje su ka tsaya a yakin neman zaben nan idan Allah ya taimake mu dan ƙama su samu sai mu je mu nuna mashi su duk shi ake ke so amma yanzu kai amma bari ka ji ina da wanda ma guda to me damu yan takarar nan idan muka yi wahala suka ci ko da ka je kana so ka gashi wallahi gashi takalmi shi ma ba za a bari ka gani ba eh akwai dalili ai da kuna dora abin nan ne inda kwariya ba a gurbin ta ai haka kuka yi amma yanzu kwariyar nan an aje ta a gurbin da ya dace to saboda haka mu ba ma ji ba ma shakka akan dan Amos ka tabbata ba ma shakka akan san da ma shakka domin mutanen nan sun yi an gani indai haka ne eh wayan baya 100% ɗari shi to mu yanzu ka ji abin da ya kamata ka ji abin da ya kamata ce amma matasa da mu suke yawa za mu je mu wayar da kan matasa a wayar da kan mutane nuna musu wannan mata ɗaya mai mata biyu yanzu ai da dama ta zo ga dama ta zo dan Allah Allah kai kuma mai shushe na kai je dai ka rike sana'a ka da kyau har ai zabi wannan gaskiya ba za mu ce mutun yadda sana'a shi ba domin sana'a tana da muhimmanci wannan gaskiya ne ka rike sana'ar ka ai mu muna jin dadi a ce kai digiri wannan gaskiya kai karatun nan kuma kana dan shushe nan kada kai mai bola ai duk kun yi daidai haka ake so to ire idan su waɗannan mutanen suke so ba wanda za a ba kuɗi je shi ba wannan gaskiya ne yawa mai sana'a ake so dama a taimaka akan sana'a alhamdulillah to shi kenan to ba da amma gaskiya zan shiga yau wannan majalisar namu yawa ina ga ba to lafiya lokacin to wala masha Allah sai sai mun hali amma sai kana sai mun hali Allah ya samu da labari da abu to to ba da mu ba da mu insha Allah to shikenan ai mu shikenan kuma tun wani dai na ma ji gaban kawai ai ji ne duk wani bukata da nake wani mai ya wallahi tana bukata tunda ba haka ne ko mutum